Wannan bidiyon nawa na matasa ne waɗanda suke zuwa wajen 'yan mata wanda ba auren su za su yi ba. Ya ka sami yarinya ka furta mata wannan kalma mai matuƙar tsada, wato kalmar soyayya. A auren ta za ka yi ba, baka shirya yin aure, sai ka sami yarinya ka bushe mata kunne, ka tabbatar mata cewa santa kake, ka dinga ɗaukan ta kana ɗora ta akan matakin da bata kai ba. Ka san mata da ziga, idan za ka dinga ziga mace za ka dinga sace zuciyarta ne, za ta dinga yin cewa lallai ta samu abokin da zai taya ta rayuwa, amma a zahiri kai kuma mugu. Wannan ba shine abin da ya kawo ka wajenta ba. Ka hana wani ya zo gurinta, ka hana ta tsayawa da wani, ka hana ta yin waya da wani. Abin fa kamar gaske, amma kuma a cikin zuciyanka duk kai kanka ka san cewa wannan abin da kake yi ƙarya ne. Sai lokacin da yarinya ta faɗa maka, ka tabbatar da cewa tana son ka matuƙa, da zarar kuma an fara yin magana yaya za a yi ka turo gidansu domin a san da kai, ko a fara yin maganan auren ku, sai ka dinga zagayewa. Wataƙila dama kai kwata-kwata ma a gidanku ba a san cewa kana son wata yarinya wadda wai kake neman ta da zumma za ka aure ta ba. Daga nan gurin kai kuma za ka sa kafa ka gudu ka bar ta. Ita yarinya na farko ka cuce ta, ka kori waɗanda suke son ta da gaske, saboda ne ta riga da ta baka amanarwa kai ne wanda za ka zama uban 'ya'yanta, amma a ƙarshe ka gudu ka ci amananta. To ta nan wajen ina ganin cewa maza ma muna taka rawa wajen sa 'yan mata su dinga yin yaudara, saboda in ka ga mace ta yaudare ka to an mata kwatankwacin irin wannan yaudarar da ta maka ne. Kar ku manta cewa dukkan wanda ka yaudara fa ka cutar da shi ne, duk kuma inda ka ji ana maganin cutarwa to akwai sakayya ranar gobe kiyama.